Ni da ke zan alfahari Shuwa Arab yar Maiduguri. UMT Production. Umar dan zaki ne. UMT Record. Ke ɗin ta daban, zumar so ɗauki kiban, ‘yan mata kin yi daban, soyayya ta kiban. Rannan zan yo shagali, kyakkyawa ‘yar asali, mai kyau ga ɗan kwali, sannan ta sa tozali. Soyayyar kiki ban, tun da kin sha ban, a kan ki zan iya sa bambarin ki sam, tauraruwa ta kin fi su. Zanabi ki kamar kan kyakkyawa wane dawisu, banganin duka mata inda kyau ne dukkin fisu. Ni da ke zami bijiri, wata ran sai ayi riri, ango na kina ci gari. Ni da ke zan alfahari Shuwa Arab yar Maiduguri. Inda ke na bar garari, gare ni kin zamto sukari. Yau na ɗauko alkawari, ni ban bari ki yo garari. Kauna ce yar asali, kin yi haske kan sakali, mai kyawu da walwali. Soyayyar kike ban, tun da kin sha ban, a kan ki zan iya sa Umar dan zaki ne. Kin zamani na zamto ke, kin ji baiwar Allah. A tambayawa zan ce ke, babu kila wakala. Ko a mata ke narke, baki yi mini illa. Zakin zuma ya zartar ke, ni da ke mai shilla. Ki sani duka mata, ba wadda zan cewa dawisu. Barbatin kanwata, na tabbata ai dattin fisu. Zana yi miki gata, saka a ranki kin kere su. Daure ki kula ni zan so ni gare ki na zamto jigo. Kar ki kyale ni kan ƙaunar ki yanzu na zamto shago. So ne ya sanya ni nake aiki kan ki tamkar ya agogo. Ke kadai ce tawa, kuma ba sakewa, walla ne rantsewa. Umar dan zaki ne, na zo domin ki ne. Kin ganna tsugu ne, soyayya hakun ne.